menene a jakar ina cikin tafiya ta abota suka tare ni a hanya yanzu ga sun tayi sun kawo mu nan ba ci ba sha yau wata biyu kenan ya kai sauri ga yara yau kwana biyu wata biyu na za an ce wata biyu wata biyu ai yayi yawa da mun shi ya kira wata biyu zai yanke wancan wata biyu ba ku da mu kai ku ce sati ɗaya kai kai sati ɗaya ai sati ɗaya mai yawa wajen kwana uku wajen kwana uku yau wajen kwana uku kenan yau wajen kwana uku kenan wajen wata biyu ya nan ya fara yau wajen kwana uku ka a ce kwana uku sai ka ɗauko wajen kwana uku yau wajen kwana uku kenan sun ban mu a nan wajen duka ba irin wanda bai san mana ba nan baya na ruku yake jira zan cire riga ta sai kaga abu wannan duk da mun yi waya da shi yanzu ya ce zai kawo jakar yanzu kuma ai ka ce kun yi waya ba ku